Assalam, dakta da Allah me yake kawo kankancewar gaba da kuma kaikayin matsi? So kai tsaye ga matashi so da yawa abin da yake kawo mai kankancewar gaba da kuma kaikayin matsin kanshi akwai istimna'i, wato wasa da gaba, mutum da kanshi ya rika biya wa kansa bukata. Sa'annan sauran dalilan kuma sun hada ga kowa da kowa. Akwai larura ta sanyi, wato sanyin mara, mutum sakamakon zuwa rafi ko sakamakon zuwa swimming pool ko sakamakon shan ruwan sanyi da sassafe kafin ya karya, to wannan yakan kawo sanyin mara, sai kuma shi wannan sanyin maran sai ya haifar da kankancewar gaba, sa'annan kuma ya haifar da kaikayin matsi. Sa'annan kuma akwai cututtuka kaman ciwon damuwa, mutum idan yana fama da damuwa, so hakan yana sa ya yi fama da kankancewar gaba, domin mutumin da yake cikin damuwa to ina ya ga kuzarin da har sha'awar za ta zama bare gaban shi ya zamanto yana mikewa. Sa'annan akwai yawan gajiya, mutum koyaushe a gajiye yake, so shi ma wannan gajiyar za ta taimaka wajen kankancewar gabansa. Sa'annan akwai wato cututtuka kamar na su hawan jini, kamar saukan jini, su ma sukan sabbaba kankancewar gaba. Hakanan akwai cututtuka kamar ciwon siga, kamar ciwon koda, kamar ciwon hanta, duka wa'innan idan mutum yana da su zai iya fama da kankancewar gaba. Wato dai idan mutum ya tsaya ya lura da kyau, zai fahimci cewa organs da suka fi alaka da jini duk sukan zama included a cikin matsalan. Misali zuciya wanda take raba jini, misali koda wanda take tacewa, misali hanta wanda take samar da jinin. So kun ga in ka lura sai ka ga matsalar kankancewar gaban tana da alaka da jini. So haka idan mutum jinin shi ya zamanto ya yi kaɗan a jiki, ya samu ƙarancin jini, so shi ma zai iya fama da kankancewar gaba. So har ila yau kwakwalwa tana da nata role ɗin da take playing a cikin abin da ya shafi girma ko kankancewar gaban mutum, domin idan ya kasance signal ɗin da mutum al'auran shi take samu ɗan kaɗan ne, so babu yanda za a yi ka gan shi da girma. Yau ko mutum ne aka ce gashi mutum ne amma babu jini a jikin shi, so ya za ka gan shi? Za ka gan shi ya rame. So jinin nan kuma zai samu daman zuwa al'auranka ne daidai da karfin signal ɗin da kwakwalwa ta bayar. So kar ku manta kuna tare da Dr. Mikael Hassan ɗan baiwa. Wasu kwanakin nan suna yawan tambaya na wai ko muna bada magani ko ba mu bada magani. So abu sananne ne ai, muna bada magani, amma maganin da muke bayarwa ta fuskar Islamic medicine ne, wato tibbun nabawi da kuma traditional medicine, wato maganin gargajiya na ƙasar Hausa. Mun gode.